Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Sharif Umar Mahdi. Kai sai ka ga bidiyon mu sai ka wuce, kuma baka san cewa ta dalilin mu ba. Duk da dai Allah ya rizqu man yasha'u, Allah shi ke azarta wanda ya so a san da ya so. Amma shi arziki da kuke sani da kuke kuma gani sila ne. Ka sani ko silar tsayawa ka saurari bidiyo na ya kasance ka samu arziki. To insha Allahu, kamar da kuka sani cewa ni ne Sharif Umar Mahdi, kuma na saba kawo muku manya-manyan garnaƙaƙiyayen attajirai, ɗirka-ɗirka, gabza-gabzan sirrika. A yau ma na zo muku da wannan sirri da ake kira da sirrin ajaibu. Sirrin ajaibun nan kuma ana janyo arziki da shi, ana janyo kuɗi da shi, ana yin arziki, ana yin dukiya, ana yin kuɗi, ana samun duniya insha Allahu. Ga duk masu buƙatar aikin mu ba ma cika baki, haka zalika ba ma yawan rantsuwa, sannan muna faɗar magana ne sannan mu bi wannan faɗa namu da cikawa. Ga duk wanda kuma bai yadda ba yana samun ya samu tabbaci a kai aiki a tare da mu kuma ba mu yi maka aiki ba, wannan duka matsalar ka ce. Amma idan ina da yaƙini kan cewa idan kai mu magana a WhatsApp za ka samu tabbaci akan menene ake nufi da tasrifi, sannan idan yi za ka yi mu yi maka, ko kuma ba ka ma sirrin yadda ake yi ka yi da kanka da izinin Allah. Duka muna iya yin haka. Wannan sirri na tasarrufi insha Allahu sirri ne wanda ya daɗe ana gudanar da shi, amma sai dai ɓata gari sun yi yawa, sai su ce an cuce su, an abun nan ɗinsu a cikin wannan aiki. Alhamdulillah, a cikin wannan aiki. To shi ne ya sa muka fito da tsari na musamman wanda kana yi mana magana a WhatsApp ka ce daga kaza ka samu number mu, kana son mu baka bayani akan aikin tasrifi, za mu tura maka da voice, ma'ana vocal guda biyu ka saurare su daga farkon sa har ƙarshe. Za ka samu tabbaci akan aikin tasrifi, kuma daga lokacin da wanda ka haɗu da shi in dai baka samu waɗannan abubuwa a tattare da shi ba kamar yadda muka faɗa a wannan voice ba, to kada ka yarda da shi, ko da ma ni ne. Saboda shi aikin tasrifi aiki ne mai matuƙar amfani, haka zalika aiki ne mai matuƙar mahimmanci a ce mutum ya fahimce shi, ya san sa kafin ya saka kai a ciki. Domin kada ka je a yi ta cutar ka sannan daga baya ka zo ka ce Sharif Umar Mahdi ka ji abin da ke faruwa, ba abin da za mu iya yi maka. Saboda haka a wannan lokaci nake sanar da ku cewa babban sinadarin samun nasara da cikan buri, to lallai ka tabbata kai mai gaskiya ne, sannan kana aiki da cikawa, ba wai ka faɗa magana sannan kai shiru ba. Ina muku fatan alkhairi daga naku har kullum Sharif Umar Mahdi. A daure a yi sharing ɗin wannan sirri, ka daure kai sharing ɗin wannan sirri, sannan ɗaya daga cikin lambobin mu ka ɗauka kai magana, ko kai magana duka in ba baka amsa a wannan ba an baka a wannan, domin ka samu cikakken bayani akan al'amarin da ya shafi tasrifi. In ka samu bayanin, ganin damar ka ne ka yi aiki da mu, ka zo inda muke mai maka aiki, ko kuma ka yi da kanka, ko kuma idan ka fahimci hakan ka samu abin nan ɗin kare kanka daga fuskantar hakan. Ina mana fatan alkhairi.